Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yanzu nan za mu kawo muku wasu labarai waɗanda labaran sun yi matukar baiwa mutane mamaki, musamman ma idan kana supporting ɗaya daga cikin waɗannan mutane da kuke gani kamar haka, Sheikh Aminu Daurawa, ko kuma wannan babbar jaruma, fitacciyar jaruma mai suna Maryam Yahaya. Wannan babbar jaruma ta yi abubuwa daban-daban wanda ya kai ga cewa ya kamata a faɗa, kuma ya kamata duniya ta san halin da ake ciki, musamman ma akan yanayin yanda tarbiyyarta da ɗabi'unta suka tashi. Wannan malami tabbas ya yi gaskiya da ya faɗi wasu manya-manyan abubuwa akan abubuwan da suke faruwa a cikin masana'antar Kannywood, kuma musamman ma da aka yi wayoyi bangaren dakatar da wasu manya-manyan fina-finai da suke gudana a cikin masana'antar Kannywood, wajen ganin cewa idan fa ba a dakatar da wannan fina-finai ba, to fa tabbas komai zai iya faruwa, kuma komai zai ci gaba da faruwa a cikin wannan masana'anta, kuma ba za a taɓa samun tarbiyya ko kuma ci gaba a cikinta ba, sai an taɓa samun ƙalubale, ko a yi ta samun ƙalubale daban-daban. Ta haka hakan ne yasa wannan malami ya yi wasu kalamai masu zafi, sai dai ran wannan jaruma ya ɓaci, har hakan ya sa ta furta da wasu kalaman da ko kaɗan bai dace ba. Sai bayan ta furta, abubuwan suka zo suka yi mata zafi, kuma ƙawayenta da 'yan uwanta da ma danginta, har ma wato abokan aikinta, suka fito suka yi ca a kanta, suka fito suke ta maganganu a kanta, inda ta fito social media tana ta bada haƙuri, kuma hakan bai kai ga cewa an sassauta mata ba. Hakan ma yana nema ya janyo mata kan cewa za ta iya fuskantar gagarumin matsala a cikin rayuwarta, kuma za ta iya fuskantar gagarumin matsala a cikin ɗabi'unta, musamman ma akan zargin da wasu mutane da yawa suke ta yi a kanta wajen samun ɗaukakarta da kuma tara kuɗaɗenta da wuri, da yanayin saurin girmanta da ƙibar da ta yi. Wasu kalamai da yawa sun bayyana kan cewa tabbas akwai zargi a kanta, sai dai wasu da yawa suna ta ƙoƙarin su tona mata asiri, sai dai wanda Allah ya rufa wa asiri, ku sani cewa babu wani ƙato bai isa ya tona mishi asiri ba. Rugugi da rigingimu suna ta yawa, sai dai kafin mu shiga ainihin rigingimun da suke ta gudana din, ina mutanen da suke yawan ɗaukar namba na su kira ni dangane da cewa suna so zan buɗe musu sabon YouTube channel domin su dinga ɗora shirye-shiryen su kamar yadda muke ɗorawa. Ina sababbin mawaƙa waɗanda suke son waƙoƙin su suna su ma su zama celebrities, a san su, a dinga neman su a faɗin duniya. Bugu da ƙari, ina wanda suke harkar comedy ko manya-manyan fina-finai ko kuma ƙananun fina-finai, ina kuma waɗanda suke bidiyoyi na kasuwanci domin kasuwancin su ya sama ya bunƙasa a faɗin duniya, a san su, a dinga neman su. Ku sani cewa a yanzu nesa ta riga ta zo kusa. Ga wanda yake bukata zai iya ɗaukar namba na ya kira ni kai tsaye, ko kuma ya bibiye ni ta WhatsApp domin in buɗe mishi sabon YouTube channel, domin shi ma ya dinga ɗora shirye-shiryensa kamar yanda nake ɗorawa. Sannan kuma ina wanda suke amfani da channel din nasu suka kasa gane kai, suka kasa gane gindin shi, ku sani cewa domin magance matsalar channel ɗinku, ku kanku za ku iya ɗaukar namba na ku kira ni kai tsaye, ko kuma ku bibiye ni ta WhatsApp domin magance matsalar channel ɗinku. Ina wanda suke amfani da channel din baya gudu, ina wanda suke amfani da channel din ya samu matsala, wannan dama fa bata kyale ku ba. Ku kanku za ku iya ɗaukar namba na ku kira ni kai tsaye, ko kuma ku bibiye ni ta WhatsApp domin magance matsalar channel ɗinku, kowace irin matsala. Ina 'yan kasuwa wanda suke sha'awar za su ba da tallalluka domin a tallata musu hajojinsu a faɗin duniya, ku sani cewa nesa ta riga ta zo kusa. Ga wanda yake bukata za a tallata mishi hajojinsa a faɗin duniya, zai iya ɗaukan lambar mu ya kira mu kai tsaye, ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp domin mu tallata mishi hajojinsa a faɗin duniya. Talla yana da matukar kima, kuma talla yana da matukar amfani a gurin ɗan kasuwa. Ta bangaren talla ne kadai kasuwancin ka zai bunƙasa ya sanu, kuma a san shi, a dinga neman shi a faɗin duniya. A gurguje dai bari mu koma ainihin abin da ya aje mu, wato bangaren rugugi da rigigimin da suke gudana a cikin wannan masana'anta ta shirya fina-finai. Sai dai ba mu da cikakken lokacin da za mu tsaya mu cikakken bayani, sai dai mu ce ku ci gaba da bibiyan mu, ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin jin sirrukan jaruman Kannywood.